ya gafirar zunubi ga Ali Sayyidi kan iya. Kamar shakfi ja'ani da ka bai ɗariƙa ashi na riga, na raye da soyayya hadara ta ban guziri da jaka, na ɗaushe ka la'ani ɗan umma kuma riga in saka, ni a bar da a tare da ku da raya akan zikiri da wazifa na zo. Ba a san ka a san aikin in ka to zikirin Allah wutiri, ka ne gausul a'azam guda ɗaya wanda ya cinye gari. To da annabi kai zarce a kowa abarhama na nazari, dan da shewa abul fatahi na samu yardar bayi duk sanda na ya gafirar zunubi ga Ali Sayyidi kan iya. Maula akramin nasi da kai aka raya ruhi da jiki, da abin da zan cin sha sharif ku ne kuka banda tsaki. Ya sharif ra'abiyo ka ide da kai lamari na ake sauki, to ga abin nuni na nan da shi aka banta in faɗi mane da manzo. Uwar dukkanin ba'ayi ina na batula sai da tuna, to abin da nake ji ne ya sa na taho don irisina, sannan in yi sallama in jajanta alamar shidina, dan da ya ƙini ungunki ya zo dole ya wuta a tun da gidanki ya zo. Ya gafirar zunubi ga Ali Sayyidi kan iya. Ina neman ka